Ka kallo ya, kallo ya. Hanci, yanzu hanci ka ga wani halayen da muke ciki. Saboda Allah, ku taimaka mana ga bangaren lura. Ka dinga kallo ya, ka dinga kallo. Ku taimaka mana ga bangaren lura. Ka daga hannunka. In ko sun ku kai mu mutu, to shikenan sai ku haɗa mana gaskiya. Mu yi sallama da ku mu mutu. Ka haɗa masu wanga bai da lahiya. Yanzu ga yahayen bai da lahiya. Kuma ni ka san halin da nake ciki. Ka san ni ma kaina ban da lahiya. Kullum sai na sha magani fa. Saboda Allah. Amma kullum da yaushe dai ga kullum ana ce muku ku yi magana sai ku ce wai ku ba ku magana ga lalura ga kina yiwo haka nan. Mutanen ga ku diba wa inda kwanan mu nawa muna magana da su sannan kwanan mu nawa muna tahiya ƙasa mun wahala mun ta daga yara hanci ku dibi laluran ga da muke saboda Allah da annabi ku taimaka mana ga wannan lalura in kuma ba ku yawa ne shike Alhaji Hanci. Ka ce ba ka ga halin da kake ciki. Wanda ya ga halin da muke ciki. Wanda shike yau ni gani baya da lafiya. Kun ciya mamma ba shi da lafiya. Sannan har yanzu an kasa a ce komi. Anji sun kai mutu cikin daji don Allah ku tashi tsaye a taimaka don Allah. A kai ƙarshe wanga lalura. Domin mu dawo cikin iyalinmu Alhaji. A tashi tsaye don Allah. A ci gaba da neman jama'a. A ci gaba da neman al'umma. Kun ga shi kenan sai a yi hakan ta wuce. Amma haka ku ruwashin gugashin ai bai yi ba Alhaji. Don Allah ku tausaya mana. Ku tausaya mana don Allah. Yau ko ga hoto ku dube da mun ka dawo don Allah. Ɗauki hannun bayan suka je ya ɗauki tashi ɗaya ɗauki hannun bayan yau wato yi magana garin da kuke da matsayin ku ko wani ni a su da wurin dare Na ruwanka nan. dajin gwari mutane dajin ga wanda ka ga shigo nan ya shigo ne wurin ganga ka faɗi garin da kake kuma ka faɗi matsayin ka kuma matsayin Sai ma nauyi kaza. to ka san ni ciyaman ne na party na APC na koko bisu lokar government wanda an ka yesuwa yanzu ba ciyaman nike ba hawanci ka riga ka sani ba ciyaman nike ba saboda Allah ya kamata ku taimaka mana ga wangalan lura ku dibi halayen da muke ciki Ni abokin shi ne? A'a bai da wani matsayi. Don wannan ya bai da wani matsayi dama malamin mai haka suna malamin makaranta ne aka dauke shi sun dai gani mu su tayi tsaye don Allah a taimaka mana bale ma babu lahiya ba mai lahiya ce wallahi ka san babu da lahiya ka ji wanda muka konawa ga macizai ga komi cikin ga wuri shekaran je wallahi ka dan maciji ta sami ga tunan bayan wangan ga wallahi ka kada da dati zai Allah wallahi da maciji sai da ale ya da wurin ga yace ga maciji ne sannan ga wuri kwanan su nan su Alhaji suke kwana kuna kwana wuri mai ta kana buka gare ka san gida wallahi in ka su mace jiga to ga ka ga hoto ba ko hauru na yana sa matsala ko